Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. A koma zuwa ƙasar Saudiya kan jaki. Da mun tambaya kawai a bayar a yi tsaki. A sa gidan zu suna wa kura a zuwa. Kai, a samu ta zuwa batun wata. Kai. Waccan ba riga Allah ta nemo ba ce. Ƙwarai ko waccan ita ce, to me zai hana mu mai ihun ɓarawo? Ɓarawo! Wallahi bikin Alhaji Ibrahim zanji. Wallahi. Dan Allah ya hakuri. Wallahi bikin Alhaji Ibrahim wajagi naira fam santa yayi. Naira yayi. Wallahi shi zanji. Ai na san shi. Wannan mai kudin na fam santa. Ina zuwa siyan waya, na CP3, na CM3, na CM6. Ai yana da saukin waya. Wai dama bikin shi zaka je kake ta wannan tsuwar gudun. Wallahi shi yasa abu dan na ga malamin zai to mu ce yawwa nagode.